Da yake jawabi akan faruwar lamarin Alhaji Lawal Rufa'i Safana wanda ya taba zama sakataren dindindin na ma'aikatar kula da kananan hukumomi ta jihar nan ya nuna kaduwarsa bisa faruwar lamarin inda ya ce ya samo asali ne bisa wani rashin daidai da aka yi a wani ƙauye da ke cikin Safana. Wato wani abu ne wanda kurin Allah ya kawo shi lokacin da ya faru, amma wato idan ka duba mu kuma irin rawar da mutane suka taka particularly su Fulani nan da gwamnati ke ta tarara, wato abin nan sai gwamnati ta tsaya ta kalle shi kuma kallo na tsakani da Allah. Yanzu shi wannan abun in dauko maka misali na ita cikin karamar hukumar Safana a makan wuce aka fara shi. Mutum ne ya sau da audugar shi ya dawo gida, wa'annan barayi suka taho gidan shi suka biyo shi su kwace mashi waɗannan kuɗi da ya saido auduga. Yayi kuwa aka yi ihu aka wuce gari suka ruga aka bi su. To da aka bi su bisa hanya aka haɗu da rugagen Fulani aka dudduba ba a gansu ba, sai mutane suka ce suna nan cikin waɗannan rugagen sai an hiddo su. Aka yi ta rigima nan wurin, waɗanda ke rugagen suka ce ba su nan, su ko mutane suka ce suna nan maharin, sai suka banka ma wurin wuta ke su wa'anda suka biyo su. To wannan banka wuta wuri ya fashe, mutane suka dawo, Hilani suka ruga, su kuma suka dawo ƙauyukan su. To shine Hilanin su kuma suka ce suka wogaye dangin su daga ko ina suka barko ƙasan nan su wajen 500 bisa babura da bindigogi, suka bi ƙauyukan nan suka yi ta ƙonawa suna kashe wanda duk ya tarbi gaban su. Wannan fa shine abin da ya faru, shi ya jawo wannan abun. An yi abin ranar Asabar, ranar Lahadi da safe naje, to har da safen da naje mutane na farko a cikin ƙauyuka suna tahowa, mata da yara. Dole aka taho nan primary school aka aje su dan a samu inda za su dan rika kwana ana ba su abinci da sauran. Abin nan wato Ibrahim idan ka kalle shi, ita gwamnati ta dauki mataki na lallashi, amma da mata ce in lallashi bai yi ba za ta dauki wani matakin. To nan wurin ne ba a kawo ba yanzu, ba mu san da za a kawo ba. Idan da akwai niyya a kai wurin, to tashin harko da aka yi lallashi Fulani suka yadda sun bar wannan abun, to me ya sanya ba su aje bindiga ba? Ai sai a ce su aje bindiga. Cikin ƙauyukan mu ga sunan da abun su suke yawo, in kai magana su ce ai an sasanta, amma su ga bindiga rataye ga jikin su, in ka motsa kuma halbe ka za su yi. Tun da recently ƙauyukan namu har kotun alƙali a Ɓaure sun je sun kashe mutum, sun je wurin ɗaurin aure sun kashe mutum gaban mutane, ba a kama kowa ba, ba a ce ga wanda ya laifin ba, kuma har inda ake yi haka na ake ta tafiya. Wato an bari Fulani su raina gwamnati, shike gaskiyar magana. Kuma wannan abun mu ha da muka tashi gaban iyayenmu, muka tashi cikin hada tun muna ƙanana, kan ƴan rigima ƴan kaɗan zaka ga bahillaci ko ya buge kanin shi ko ya buge wai shi ya fasa mai kai, haka ake kawo su ha da gaban iyayenmu, a kira iyayensu da kakanninsu a hukunci gaban mu ba ɗaya ba biyu ba. To yau sai aka waye gari bindiga ke hannunsu, shaye-shaye ke hannunsu, babu ilimin boko, babu ilimin addini, babu exposure ta rayuwa, ba san komai ba sai dajin nan sai sanu wannan. Mutum ka ganshi da shanu kamar 1000 amma ba riga kirki ga jikin shi, ba abincin kirki yake ci, bai da wata gona amana na rayuwa. Ya zaka tsaya lallashin wannan? Ta ina zai fahimce ka, ta addini ko ta boko ko ta zamantakewa, wanne ya sani daga ciki? Kai a ganin ka me kamata a yi domin kai ƙarshen wannan matsala? Duk abin da mutum ya taso maka da shi kana gwamnati, to mai dama irin shi. Waɗannan Fulanin masu race da bindigan nan suna abin nan abu biyu suka sani, ko kuɗi ko kisa. Gwamnati ba ta da kuɗin da take iya ba su ba kisa, saboda idan aka fara badawa ba a gamawa, kuma su duka ba a iya ba su duka, kuma duk wanda ba a ba sai yayi abin da yake. Saboda haka magana ka ba su kuɗi su bari ba ta taso ba. Idan takamar su kisa, to shikenan gwamnati ita ke da kisa ma ga hannunta, abinda duk ta ga dama yau sai ta yi, kuma dole ka bi. Idan ba haka ba ta fi ƙarhin ka. To wannan ƙarhin na gwamnati, wannan ikon, wannan ƙarhin na violence, wallahi tallahi idan gwamnati bata nuna ma mutanen nan shi ba za a zanna lafiya ba, saboda shi kadai suka sani, wannan shine abin da ya kamata gwamnati ta tsaya ta fuskanta. Idan Fulanin nan su 500 ne suke wannan abin, na rince da Allah yau da an kashe 50 da 450 din sun bari. Ba a yi ba a nan Jibiya kwanakin baya, abin bai tasiri ba, to daga shi an ƙara, kuma shi ma din ba sai daga baya muka rika jin yadda aka yi shi ba. To saboda haka tsakani da Allah sai gwamnati ta san mu abin nan kai tsaye. Idan dai takamafi su kashe mutum su yi tahiyar su ba a iya masu komi, to wai in ikon wai in karhin da gwamnati sai ta dauko shi ta dora bisa wannan abin. Idan kisan suke so a yi kisan, mu gani ba za a kai kasa. Dan 500 ka kashe 50 jama'a duka su zanna lafiya sai wani abu. Ai ko mutum miliyan kana iya kashe dan mutum miliyan 100 su zanna lafiya, wani abu ne haka shari'a ta yarda da wannan. Amma ya za a lallashin wanda bai san abin da yake ba, kuma shi ya dauki wannan lallashin tsoro, kuma shikenan an zanna an sa mashi ido. Tsakani da Allah wannan sanin sai an saki shi, babu inda za a da wannan abu. Na Musa sun gani local government, Allah jikan musulmai. Safana sun gani local government, Allah jikan musulmai. Idan kina yamma dusan makurdi, Allah jikan musulmai. Da rashi na rayuwa wasu sun samu, wasu rashin mahalli. Da rashi na dukiya wasu sun samu, wasu rashin mahaifa. Daga garkuwa da mata 'yan mata a ja ba ta wannan. A yanzu abin da hujjoji ke nunawa shine Boko Haram ta yi nasara ne wajen yaudarar waɗansu daga gungun masu laifi waɗanda dama sun daɗe suna zub da jini a wannan arewa maso yammaci ɗin. Yanzu Boko Haram ta yaudare su ne, ta shigar da su cikin wannan ƙungiya. Kuma wannan abu ne mai matuƙar hatsari, domin mutumin da da can
ya san yana aikata laifi, ya san shi mai laifi ne amma ya ta zub da jini, to yanzu an samu wani wanda yake nuna masa cewa kashe-kashen ma da yake yi ba laifi bane, jihadi ne, sannan kuma dukiyar da yake ɗiba ba sata ba ce, ganima ce, Allah ne ya bashi. Wannan zai ƙara ƙarfafawa su waɗannan 'yan gungun masu laifi waɗanda suka shiga Boko Haram ɗin gwiwa su ci gaba da zub da jini. Ya makomar ilimi za ta kasance kenan idan aka yi la'akari da wannan hare-hare da ƙungiyar ta Boko Haram take kai a fannin makarantun boko? To kowane hari da Boko Haram ke kaiwa da sauran gungun masu laifi hare-hare ne masu ban takaici domin suna kawo asarar rayuka. Amma hari akan makaranta hari ne akan ilimi. Idan kuma aka kai hari kan ilimi to an kai hari ne kan gabar al'ummar baki ɗaya. Wannan hari da Boko Haram ta kai a arewa maso gabas ɗin zai sanya tsoro da fargaba a zuciyar duk wani ɗalibi da yake jihar Katsina da ma sauran jihohi da suke makota da ma duk wani malami. Saboda haka koyo da koyarwa ba zai samu yadda ake so ba domin fargaba ya riga ya faɗa zuciyar makarantun da suke gurin. Kuma shi karatu baya jira. Ba wanda zai jira su, sauran ɗalibai a sauran ɓangarorin Najeriya za su wuce su, sauran makarantu kuma kamar yadda na ce an sanya musu tsoro da fargaba, wannan zai hana koyo da koyarwa mai kyau domin malamai suna cikin tsoro, ɗalibai suna cikin tsoro, hukumomin makaranta su ma sun faɗa cikin fargaba. Kuma mun san cewa ɗaya daga cikin manya-manyan ginshiƙan ƙungiyar shine adawa da karatun boko. Suna cewa boko haramun ne, shi ya sa ma suka samu wannan suna. Ko baya ga su makarantu da malamai, shi wannan harin zai sa iyayen yara su sauya tunaninsu kan batun tura 'ya'yansu makarantu kenan? Ai kaga yanzu ko da mun samu yadda muke so, Allah ya dawo mana da yaran nan ɗaruruwa da ake magana lafiya ba wanda ya mutu a cikinsu. Ko da mun samu haka, yaran nan da abin nan ya faru da su da yawa daga cikinsu za su tsani wannan makaranta har abada. To kai ma in ka bar ma wannan makaranta, duk makarantar da ka kai su, ka ajiye su, wannan abin da ya faru da ya shiga cikin kwakwalwarsu zai ta dawo musu ne, saboda haka karatunsu zai galgalce. Kuma iyaye da ake magana dole ne fargaba ya fada cikin zuciyarsu. Yanzu duk uban da Allah ya rufa masa asiri ba a ɗauka da ɗan shi ba ko ɗan shi ya tsira, yana da wuya ya mai da ɗan shi wannan makaranta. Saboda hakan kana ganin akwai wuya kenan a cimma muradan karni na samar da ilimi ga kowa a arewacin Najeriya kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bukata. Tabbas tun kafin irin wannan hare-hare ma dama akwai tasgaro ga cin wannan muradai, bare kuma yanzu an kai wannan hari a makaranta, kuma kamar yadda na ce abu ne da zai ɗau matukar lokaci kafin a manta. To barista, idan akwai shawara al misali, me kake ganin ya kamata gwamnati da jama'a su yi wajen tabbatar da tsaro a makarantun boko a Najeriya? Babban abin da jami'an gwamnati za su yi shine su kalli kowanne yaro kamar ɗansu, domin wannan abu ya faru a baya. An yi ta alƙawarurruka yanzu kuma ya zo ya kuma faruwa. Wannan makarantar da ake magana kwata-kwata rahotanni suna nuna jami'an tsaro kwaya biyu ne a makarantar a lokacin da aka kai harin. Ta yaya za ka yi tsammanin mutum biyu za su iya kare makaranta daga harin mutum 200 ko 300 ko 500?